Barkanku da saduwa da mu a cikin shirinmu na mu tattauna. Yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne akan mahimmancin ilimin 'ya'ya mata. Haƙiƙanin ilimin yara mata yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske, duba ga tasiri da alfanun shiga rayuwar da kuma ci gaban al'umma. Haka yasa ake cewa ilimin 'ya mace ɗaya yakan zamo tsani ko igiyar da kan tafiyar da rayuwa al'umma da yawa. Domin mace tana iya riƙe kowa a ƙarƙashinta, ta wadatar da shi da ilimin da take da shi, ta kai ga an samu ingantacciyar al'umma. Rashin ilimin 'ya mace kuma hakan yakan haifar da gurɓatacciyar al'umma, saboda wata rana takan zamo uwa kuma duk akan yadda ta tafiyar da yaranta a haka za su tashi. Mutane da yawa suna tunanin ilimin 'ya mace ba shi da amfani. Me yasa? Ilimin 'ya mace yakan zamto garkuwa da za ta riƙe kanta ko da ba za ta yi aiki da shi ba, ta tallafi rayuwarta da ta 'ya'yanta zuwa ga matakin da ya kamata su kai. Duk da wasu suna ganin ilimin 'ya mace ba shi da wani amfani, to wannan babban kuskure ne, saboda a wani ɓangaren ilimin 'ya mace daidai yake da na namiji ko ma ya fi na namiji amfani, saboda ita mace ita ce da alhakin tarbiyya ko ma meye tarbiyya kaso mafi yawa da ɗa namiji. Idan muka duba ga tasirin asibitoci da muke da su a ƙasar nan, a tunanina 'ya mace ita ya fi cancanta ta karanci wannan fanni da dama, saboda bai kamata a ce mace ta je asibiti da matsaloli mu na mata a ce namiji ke duba ta ba. Ita kanta mace ba za ta saki jiki sosai ba ta faɗi irin matsalar da take damunta. Haka zalika wajen karɓar haihuwa bai kamata a ce namiji ne zai karɓa ba, ko wajen awo da sauransu. Mata ne ya kamata su zama a wannan fanni wajen taimakawa 'yan uwansu mata, domin Bahaushe yana cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Da wannan maza suke kishi a ce maza 'yan uwansu ne suke duba matayensu, wato hakan yake jawo mazaje su hana matayensu zuwa asibiti, wanda hakan kuma barazana ce da lafiyar mata. Ba ilimin zamani kaɗai ya kamata iyaye su ba wa 'ya'yansu ba, domin ilimin addini na da matuƙar mahimmanci fiye da ilimin zamani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi wajibi ne ga dukkan musulmi. Kun ga kenan mace mai ilimin addini ba wai na zamani kaɗai ba, saboda haka ne mace za ta san yadda za ta bauta wa Ubangijinta, ta san hukunce-hukuncen da ya kamata ta sani idan an aurar da ita, da kuma nusar da yaranta akan mahimmancin addini da gyara musu kurakuransu da suke yi wajen ibadansu. Wannan rashin ilimin addinin zai haifar da ita da yaranta matsala ba ta sani ba ma, balle ta koya musu ta gyara musu. Ni shawarata da ra'ayina ta yadda za mu bi wajen ganin an inganta ilimin yara mata shine iyaye su tsaya wa yaransu mata ganin sun sami ilimi na addini da na zamani, tunda ilimin 'ya'ya mata ake samun ingantacciyar al'umma. Da ilimin 'ya'ya mata ake samun ingantacciyar al'umma. Kar ku manta, filin mu tattauna fili ne wanda da ni da kai da ke za mu iya ba da gudunmawarmu baki ɗaya. Sai ku biyo ni a shafinmu na sada zumunta. Taku Nasima Abubakar Ismail Kankarofi nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.